wallahi in kai wannan tajriban cikin ikon Allah sai kaga canji. In akwai alaman ainu ko mas a jikinka sai kaga canji. Suka ce abu biyu ake so akalla a sati kai amfani da su sau biyu ko da lafiyanka kalau. Aka ce me? Aka ce shine ashih ma'asir, kambun baka da cutar hasada da sihir. In mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati sau biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samo ganyen magarya da tazargadi. Wato shi ganyen magarya da tazargadi aka ce in akwai lalura a jikinka kana wanka da shi, ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka bada minti 2 haka. In akwai alaman ainu a jikinka ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da tazargadi. Mata, maza ba ku santa ba? Me tazargadi?